hatta ƙazantar da ake aihuwan 'ya'ya da shi babu wannan ƙazantar a aihuwan manzan Allah. Ana aihuwansa sai da tuna Amina ta ga wani haske ya faso ya haska duniya, sai da ta hangi katangun Kisra da Rum da Sham. Ta ce da na haife shi na ga haske ne ya haska duniya ga baki ɗaya. Ingantaccen hadisi ne, annabi ya ce masayiduna Jabir, awwalu ma khalaqa Allahu nura nabiyyika ya Jabir, farkon abinda Allah ya halitta hasken annabinka ne ya kai Jabir. A wani hadisin yace zan baka labarin al'amarina, ana da'awatu abi Ibrahim wa bisharatu akhi Isa wa ana nurul ladhi ra'athu ummi ada alaha qusura qaisar war rum. Shi zan baku labarin al'amarina, ni ne hasken da mahaifiyana ta ga ya fito. Wannan ingantaccen hadisi ne na al-Imam al-Baihaqi da Imam Ahmad. Annabi da aka haife shi sai da Amina ta ga haske ya fito ya haska katangun Kisra da Rum da Sham, ya haska duniya ga baki ɗaya. To an haife shi babu kazanta, an haife shi da kwalli a idonsa, an haife shi da kaciyansa, an haife shi da haƙwaransa, an haife shi yana murmushi, ana aihuwansa ya faɗo yana sujuda, yana shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ana rasulullah. رامكا طرفه السماء ومرمى أين من شأنه الألو الألاء رافعا طرفه وفي ذلك الرفع إلى كل سؤدد إيماء. yana ɗagowa daga sujadan ya harba idansa yana kallon sama. Wannan ishara ne zuwa ga girman matsayinsa da shugabancinsa, wanda babu shugabanci sama da wannan shugabancin. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin sauran halitta bane, mata ba su haifi irinsa ba, kuma an halicce shi kamar yadda yake so a halicce shi. Allah ya nuna mana shi. Wa kana fi bani abdi manafin khamsatu rijalin yashbahuna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ashadda ash-shabah hatta inna di'af al-basari kaseeran ma kanu yakhlituna bayna an-nabiy wa bainahum. Akwai wasu mutane a banu abdi manaf wanda suke tsananin kama da manzan Allah. Mutane biyar, mutum biyar su suka fi kowa kama da manzan Allah. Mutane guda biyar, wai babban alama ne. In ka gansu da ka ce annabi Muhammadu ne, amma ita sai da tuna Fadima kawai, ita in ka ganta annabi Muhammadu ka gani, ita ba kama ba ne, fotokofin annabi Muhammad ne. Haka sai da tuna Aisha ta faɗa, kanat ashbahan nasi bi rasulillahi fi qiyamiha wa qu'udiha. Ta fi kowa kama da annabi, hatta zamanta irin na annabi ne. Ita ba wai kama komai nata irin na annabi ne, magananta, zaman